na sa makakina. Allah ka amsa roƙona, kai mana agaji dare rana. Zamanin mu kar ya rudar da mu, ba tafiya ka waiwaya baya, ka tafiya da waiwayan baya. Mai nazari ya kantunan baya, mai nazari ku ce da shi jarumi. Nazari mu yi wajen nema, idan duniyar ga tabarma wata rana za ta zamto na ɗai. Zamanin gana da mamaki, wasu ba su so su yi aiki, kisa za su yi su ɗau haƙi, dukiyar mutum su yi ɗauki. To rabbana ka shiryar da su, na kira gurin matasa na, da sana'u mu je mu yau nema, kada mu suke mu dinga yin kwana. Zamanin gana da kimiyya, makaranta sai mu dauniya, nan za mu samu tarbiyya, ribar ta za mu samu gaba. Zamanin ga sai da lahula, wasu shirikun su an kulla, gasa da gaskiyar su an balla. To rabbana ya yi wa magani, al'umma mu san akwai Allah, wani mun kayo yana kalla. Macuta iya biye shagala, ya manta zai ishe Allah. In ka ci yau da gawo gobe, ta da jibi karka manta da su. Zamanin ga hassada nan ma, cuta da zamba na nan ma, wasu sun yi riko da yin gulma, laifi iri-iri nan ma. Dai kira ga dukkan al'umma, mu guje wa bi na son zuci, karga Allah ba ni yaya ba, karku ai ba zan yi wauta ba, in yi abin da zai biyan baya, da haka ban biye matsafa ba. Lamarin su kwai abin duba, in ka biye su za su bashe da kai. Wasu sun biye wa boka, masu yi suna ta hauka, kada ka sake ka jawo kanka, kafin ka farga an ba da ka. Wasu so suke a cutu, to shirin su zai ishe su, idan rabbi na jiran su, su da kansu za su gamsu. In wahala ta zo ishe su, ka biye su za ka zautu, wasu kawai Allah yana nan da su. Kamata mu gane duniya yake abba ne yake gargadi, nan za ni sallama ni da ku, wata rana za mu sake gamo insha Allah.